Madalla mai sauraro barkanka da yau barkan mai kuma da sake kasancewa tare da kai a littafi na ɗaya muke sabuwar rayuwa daga Aziza Idris. Za mu ɗaura ne domin jin cigaban labarin da fatan ai sauraro zai kasance tare da mu. Mun kwana san da washe gari ya shiga wanka ta ji sako ya shiga wayarsa, ita kuwa ta daga ta bude sai ta ga rubutu kamar haka: har yaushe zaka ci gaba da guduna? Ya kamata ka saurare ni mana matsayi da magana tun auren ka gaba ɗaya ka manta da ni. Matarka ba ta gabana, magana ce nake son mu yi tsakaninmu na masoyan juna. Kishi kumallon mata kai yanzu ma har da mazan. To nan da Yusra ta zauna warwasa ƙasa, dama abin da Rufa yake gina rake boye mata, dama akwai wata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take ta furtawa sai ta ji motsin sabon ɗaki, alamar zai fito. Maza ta fita daga wajen sakonninsa, inda idan ya zo ba zai gane an karanta masa sakon ba. Ta hakan ne don ta ga iya gudun ruwansa, amma idan ba namiji ba kwata-kwata ina auren nasu ya je da har zai fara kula wasu matan ko ma matan banza ne, Allah kaɗai ya sani. To ni dai gani ga Allah, wai bawan sarki ya rasa doki. Ba shiri ta ji kuka na neman kuce mata ta koma a ɗakin cikin sassarfa, aiko kafin ta kai hawaye suka balle mata. Ya san ya bar ta a ɗakin kuma kafin ya fito ya ji motsinta, amma da ya fito bai ganta ba, bai sa komai a ransa ba. Ya shirin shirfe sai ya ɗau wayarsa zai fita daga ɗakin sai ya ga alamar yana da sako, ya buɗe ya karanta. Wa wannan wani irin kwakwalwa take da shi ne? Me zai faɗa mata ne ta rabu da shi? Yanzu kuma har text ta fara yi? Ran da Yusra za ta gani fa. Bai san tuni aikin gama ya gama ba, an ce da kuturu Allah ya samu gama da duniya lafiya yayi tsaki. Ya fice zuwa falo ba Yusra nan, sai leka ɗakin ta ya same ta kunce tana jin shigowarsa, ta yi maza ta goge hawayenta. Yusra ya dai jikin ne kuwa? Naga kin kwanta haka kawai. Ta ji wani haushin sa ya taso ya lullube ta. Dan Allah ina son zuwa gida yau, na kwana biyu na jima ban je ba. Ke da baki da lafiya, idan na je can din zan fi warewa, tunda kaga yanzu zaka fita ne ka bar ni kadai. To naje ki shirya zan kai ki, amma kin tabbatar babu wani abu? Ta yi murmushin karfin hali sannan ta ce babu komai. Ta tashi ta kimtsa sannan ya ajiye ta a gidansu. Ya wuce wajen aikinsa. Ta ware sosai a gidan sosai, hira take cikin nishadi. Ita kuwa sai kallon mamaki take mata, gani yadda ta yi kyau, ta murje ta kuma daɗa haske, don cikin ya sa ta yi kyau duk da laulayin da yake sa ta aiko. Hakan ya sa yalwan ta tsargu. Sai yamma Lis ya zo ɗaukar ta. Ta ƙarasa gidansu. Zainab bayan la'asar ta yi sallama da su suka wuce gida. Shiru ta yi masa akan hanyarsu ta komawa, shi da ya sha jinin jikinsa. Ya sa akwai wata a ƙasa suna isa, ta haɗa musu abincin dare. Ta kawo masa nasa a ɗaya ce ita fa. Sai ta ce masa bayan za ta ci ba. Bai ce komai ba, wuce kicin ɗin. Ya juye nasa a food warmers ɗin ya ce idan kin tashi ci ki sako mana tare. Wajajen karfe 8 na dare ta faɗa ban ɗaki ta watsa ruwa a jikinta. Ta sako rigan bacci mara nauyi ta shiga kicin ta yanka kayan marmari. Ta da ɗaki ta ɗauki wani littafi mai suna ɗanɗanon gida. Tana dubawa har ya ji ta shiru, ya leƙo ganin halin da take na yin shiru, sai ya koma ya ɗebi abincinsa ya ci. Ya ɗaure plate ɗin ya kashe wutan ko ina ya da ɗakin, ya kunna TV ya zaman sa ba tare da ya ce da ita komai ba. Haka suka yi zaman kurame. Rufa ya nisa ya da gefen ta akan gadon ya zauna. Haba Love, meye ne yake damun ki? Kin canza gaba ɗaya. Ko na yi wani abu ne ban sani bane? Ta girgiza kanta. To me yake damun ki? Kin san dai bana son ki cikin damuwa. Kin kuma san dai ya dace na san halin da kike ciki, saboda hakkina ne na saki farin ciki, amma bana son yadda kike yi. Tun safe naga canji a wajenki. Ni bani da wata damuwa muddin dai zaka rike amana ka kuma gyara halayyarka. Ban gane me kike nufi ba lalle bane ka gane. Ni dai Allah ya san ina iyaka kokari na, kuma zan taya ka addu'a Allah ya zaba maka abin da yafi maka alkhairi, amma dai ni a tunani na ba boye al'amarin mu. Shi yasa nake son ki fito ki faɗa min meye nayi miki wanda ba daidai ba. Na karanta text din da aka yi maka da safe. Nan da na zufa ya karyo masa, ya rasa abin yi, abin da duk yake gudu ya faru. Ta faru ta ƙare kenan, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Yanzu ya zai iya gyara? To dabara dai tarayyar mu shiga rijiya. Yusra, ina son ki san cewa duk abin da kike zato ba haka bane. Kwantar da hankalinki, idan lokacin da ya dace ya zo zan faɗa miki komai. Ni ban ɗaga hankali na akan komai ba, ni dai ina faɗa maka ne duk abin da zaka yi a rayuwarka ka kasance mai tsoron Allah, don shi yana sane da komai. Na gode kuma zan kiyaye insha Allah, amma ina son ki gane a koyaushe ki yarda da ni. Ina tabbatar miki da ba zan sa miki kasa a ido ba, kuma kamar yadda na faɗa miki idan lokaci ya zaki san komai, kin ji? Ya riƙo hannunta ya damƙe a nasu. Ta gyaɗa masa kanta. Ta rasa me yasa ba ta iya musa masa, amma za ta yi haƙuri har sai ta gano gaskiyar al'amarin. Haka rayuwarsu ta ci gaba musu, suna ta reno cikin da ke jikin Yusra. Zuwa wannan ranar bai sake mata maganar cire cikin ba, amma bai kuma ce yana so ba. Shi dai yana kula da ita ne saboda hakkinta da yake kansa, ita kuwa bata damu da ra'ayinsa ba, don tana son abunta. Jifa jifa ko tana buga Hajiya waya su gaisa.
Rana wata talata Zainab ta zo taya ta yini nan take faɗa mata bikinta ya kusa don an sa rana nan da wata ɗaya. Ta zo ta fara mata batun shirye-shirye akan kuma Yusra ta je ta taya ta zaɓen ankon biki a kasuwa, saboda haka suka tsaye da ranar Asabar za su je su zaɓo ankon. Ranar Asabar ne Rufai ya kai su kasuwan ya bar su kafin su gama. Shi yana da abin yi a gare a shagon aiki suka ya da zango. Zainab ta ce Yusra ki fara dubawa, bar na je shagon Bashir na ce ya kamo wasu takalma, bar na je na ga ko ya kawo, to shikenan sai kin dawo. Zainab tana fita sai ga wasu 'yan mata sun shigo suka ɗaga mata gaisuwa. A nan ne suka hira da su Zura har suka karɓi lambar juna. Ta karbi katin bikin Zura sun gama sayayyan su, sannan ta Rufai waya ya zo ya dauke su sun ajiye Zainab a gidansu. Har Yusra ta bi ta gaida su baba kafin nan su wuce gida. A daren ranar ma tana jinsa yana ta fama wayarsa ta sirri wanda bai cika son ta ji ba. Ita ko tun da ta lura da hakan ta dauke kanta akai, sai ta yi kamar bata ma san yana yi ba. Tana zaune ta ji ta buga wa Hajiya waya. Bayan sun gaisa Hajiya ta tambaye ta ko komai lafiya, ta amsa mata da lafiya. Muna littafi na ɗaya ne, sabuwar rayuwa daga Aziza Idris. Mai sauraro shi na zuwa muka ne daga nan rediyo Najeriya Bambina FM Yola, abun alfarin jama'a. To ki gaida mai gidan naki, na gode. Ko Yusra ta ji kamar ta faɗa Hajiya damuwarta, amma sai ta ga ba maganar waya ba ce. Ya da ya same ta a falon. Sorry na barke ke kaɗai, don ta hana shi mata bayanin da ya soma. Sai ta ce Hajiya tana gaishe ka, kun yi waya ne? Suna lafiya ko lafiyar su kalau? Ni na manta ban faɗa miki ba, an san auren Malam Bala direba. Sai waya yake ta mawai don Allah na je a yi, aiko yana da kirki ya kamata ka je. Ko ba za ka samu zuwa ba ma sai ka bashi gudumawan mai dan tsoka. Gaskiya batun makarantar kin nan fa admission ya samu, amma sai an zo koma hutu sannan za a yi registration. Alhamdulillah kai na ji daɗi. Yawa Diana na manta ɗazu na haɗu da wata a kasuwa, tana da matukar kirki har ta bani katin bikin ta. Wai wani sati za a yi, shine nake son na je mata walima ta, tunda a garin nan za a yi, kuma ta ba a raba ku da biki. Daga gamuwa da mutum sai ki ce zaki bikinta, anya tana da hankali ne? Tana da hankali ne, kuma tunda har ta gayyace ni ya dace na je mata. To kin san gidan nasu ne? A'a, amma ta ban lambar wayar ta, tace idan na je unguwar ta sosai na kira ta. To shikenan, Allah ya kai mu, amin. Ranar Juma'a Yusra ta je waliman Zura. Bayan ya maida ita gida ne yace zai koma cikin gari, yana da daurin aure cikin satin. Rufai yace ta shirya za su tafi Kano bikin Bala, tanan sai su gaishe da yan uwa. Saboda haka Yusra ta shiga tanadin tsaraba. Ranar Alhamis suka kama hanya, ya dube ta ya shiru yace ya dai ba hira ne kawai, bana jin magana ne. Bin mu ta cikin Bauchi mu yana nan gidan abokina din nan da yayi aure. To shikenan, ba damuwa, ni ma idan muka je akwai kawata da zan je wajenta. Don jiya har na yi mata waya na ce mata ina zuwa yau, saboda na ji ka ce za mu Bauchi. Iye, daman kina da plan ɗinki kenan? To za mu bi a tsaitsaye. Suka miƙa hanya. Jifa suke dan yin Rufai da yake Allah ya bashi baiwa iya ba wa mutum dariya. Duk da shirunta sai da ya rika sata dariya. Sun bi ta Bauchi sannan suka kama hanyar Kano. Hanya Rufai ya shiru, ba kamar a towar su daga Gombe ba. Yana ta saki-sakin yadda zai sako wa Yusra da abin da ya daɗe yana damunsa. Daga ƙarshe bayan ya gama shawara da zuciyarsa, ya maida hankalinsa kan tuƙi, yasa suka isa birnin Kano ta Daboci gari. Hajiya ta yi matuƙar farin ciki da gani 'ya'yan nata haka aka shiga hidima da su. Na Rufai bar da ya wuce hidimarsa a cikin gari. Kai ka ce a gidan su Rufai ake auren, jama'a an tattaru don Bala ya riga ya zama ɗan gida. Haka ake ta hidima. Kwanan su biyu a Kano. Bayan an ɗaura aure suka kama hanya suka koma Gombe. Hajiya kuwa sai farin ciki take ganin ta kusa samun jika. Yusra kuwa sai kunya take ji tana ɓoyewa. Allah ya musu addu'a sannan suka wuce. A hanya yake bata labarin abotansa da Aslam da mafarinsa tun suna yara, lokacin unguwarsu ɗaya a Kano. Kafin su Aslam su koma Bauchi komai nasu iri ɗaya suke yi, kuma duk makarantar da ɗaya je nan ɗayan ke zuwa. Haka suka girma, kowa ya kama nasa gaban, amma duk da hakan suna tare. Yusra ta jinjina abokantar tasu sun iso a gaje, saboda haka Liberty ya wuce ya musu take away sannan suka koma gida. Tana kwance kan trisita ya zo ya zauna a gefen kafafunta. Ya ce Yusra, ina son mu yi wata magana. Haka kawai jikinta ya bata wani iri, sai take ji kamar ba magana bai daɗi ba ne. Saboda haka ta tashi ta zauna ta bashi hankalinta. Ya kama hannun da ya riƙe a cikin nasa. Ina son ki nutsu ki saurare ni, maganar da zan faɗa miki na da matukar muhimmanci. Sannan kuma ina so ki fahimci komai da kunnen basira. Na dade ina ɓoye miki wani muhimmin bangare na rayuwata wanda ya kamata a ce kin dade da sani tun kafin mu yi aure. Yusra sai ta taɗe wani busheshen yawu tukun da ƙyar ta furta, ina jin ka. Yusra, na taɓa yin aure. Sai ta ji kamar an tsaga kirjinta an fusgo tsokar da ke ciki. Haka nan ta shiga rudani sosai, bata san sanda hawa ya fara gudu mata ba. Ya ci gaba, sunan da Nafisa. Abin da yasa na ki faɗa miki da ko shine don kar na ɗaga miki hankali ki fasa aure na, ko kuma iyayenki su ki bani ke sannan bayan auren mu. Kuma na so na faɗa miki, amma sai nake ga idan na faɗa miki
zaman ba zai fara ta daɗi ba. Kuma ina son na gwada naki hankali saboda ban taɓa zaton zan iya wani auren ba ma, amma ganin ki duk wani tunani na ya canza. Aure tsoro yake bani tunda na rabu da matata ta farko. Ya aka yi ta samu kanta da tambayar sa hakan. Ya da ya bushe shi yawo saboda bakin cikin abin da ya tuno. Bata da ɗabi'a mai kyau, yawo take ta zo ta samu ciki. Ina ta ɗauki sai a wata rana na dawo daga tafiya kawai na tarar da ita da wani a gidana. Wannan yasa gaba ɗaya na yanke kowane alaka da ita. Da aka yi test ɗin cikin ma ba nawo bane. Yusra ta ji masa bakin ciki kwarai, sai a lokacin ta yi tunanin watakila wannan dalilin ne yasa yake mata wasu irin halayya. Har yanzu ya gagara sakin jikinsa sarai da ita. Yana tunanin ko za ta sake masa abin da matarsa ta da ta yi masa ne ba tare da ta ce masa komai ba. Bai san lokacin da hawaye gangaro daga idanuwansa ba. Har ga Allah ya san Yusra mace ce ta gari, ta ji zafin abin da duk ya dame shi, sannan kuma tana son shi tsakani da Allah, don sai mai son ka ne zai iya tausaya maka a lokacin da ka fi buƙatar hakan. Bayan na wani lokaci Yusra ta dube shi ta ce me take faɗa maka a wayar? Wace? Nafisa ce mai yi maka waya? Ka tashi daga inda nake ya aka yi kika gane? Ka manta na taɓa ganin text ɗinta. So kin shirya ƙaura? Ina Kano. In dai ka shirya na shirya, amma da na zaci zan fara makaranta na nan. Sai kin juya min baby na ke da makaranta tukun. Wayo kenan, gaskiya nake faɗa miki. Kin san Aslam ya daɗe yana ce min na faɗa miki komai, ni kuma tsoron kar wani abu ya faru da ke da baby ya hana ni faɗin wani abu. Ina kuma mutumin da ya dage cewar sai dai a zubar da ciki? Menene dalilin ka a lokacin? Kawai gani nake ban shirya ba tukun, ko kana zaton gobe idan mai duka ya kai mu a kasance tare mu ta cikin littafi na ɗaya ne, sabuwar rayuwa daga Aziza Idris. Hassan Abdulrahman Dumama da sauti ne Jamila Adam zuwa kake muku fatan alkhairi.